So yanzu kana son ka ga mun masu luwadi a abin nan a kasar nan cikin addini ne. Mu luwadi muke ka dina da gaba. A'a ba ina cewa kai ya ina magana ina kawo maka to ai abin da kake cewa ka dina. Ai addini ba a mai kari ba a mai ragi ya za ka kawo waka cikin addini kuma babu da mutum zai duba addinin sa da al'adarsa. To yanzu kana son ka samu waka cikin addini? Dole ina sa waka addini. Ba ta sayuwa cikin addini. Kai ba ka sa ba ni amma zan. Ba zai yi ba saboda bai halatta ba addini ba a tsara shi ba a rage. Saboda ni ba zan yarda ka sa waka addini ba saboda babu manzon da ya ce ai waka addini ba kuma babu aya ko hadisi da ya ce mai waka addini. To kaga kai tunanin ka kenan. Ba tunani na bane, naje makarantar an gaya mun haka. In kuma kana da malamin ka tura ne gurin shi. Akwai abubuwan da ba ai ba a da ai addini yanzu kuma an zo ana yin su da yawa. A'a waka babu ta addini. Na yadda babu ita addini. To saboda haka ka cire ta mai magana kawai ta addini. Ni kuma na yadda ba abun da zan yi baran duba addinin ba. Ai abun da yasa na duba addinin da kuma al'ada ta, in zan yi waƙar baran yi batsa ba, baran kuma kama hannu ko kuma a rungun wacce kamar yadda su da. Amma ba zai hana ta zama haramun ba ai. Shikenan, amma haramun din da nayi bai kai na wayancan da suka yi. To su wayanda suke garin manzon Allah kana son ka nuna musu kafusa addini ko nan? Ni ban san su ba, ban san su waye suke waka suke rike hannu ba ko. Oh kuma ko kai baka san wayanda suke waka. Ni kaina na sani, wallahi shi sa mu rike da bambanci. Kai kana kwatanta abubuwan ka da wasu. Ka san me yasa nake kwatantawa? Ka san me yasa nake kwatantawa? Ba ka kwatanta kai kanka ka tsaya a iyakan. Ya tunda ai addinin da kanshi kwatantawa muke yi, ai ba namu bane. Shekara 300 da suka wuce babu addini a arewacin Najeriya. Ni ban yadda waka kwatantawa muke yi. Isa nake yi. Na ce ma duk sanda na yadda haramun ce zan hakura da ita. Saboda haka kamar da waka haramun. Kullun ni ina tunanin ma waka ita ce za ta kai ni aljanna. Ni gaskiya abin da nake tunani zai kai ni aljanna biyayya gurin iyaye, sallah, taimakon al'umma da iyayenmu lafiya. Dokar ubangiji amma babu yanda za a yi waka. Amma ta sanadiyar waka ina so in shiga aljanna. Ba abin da zan yi ce wai ba zan sa addini ba kawai shike. Babu yanda za a yi a sa waka. Shi ne addini. Za ta samu bane. Addini ai discipline yake koya ma. Wai me addini ne? Babu yanda a sata addini. Addini ba discipline zai koya ma abubuwa. Waka ba ta cikin addini kun ba za ta komai za ka sa addinin ka a ciki. Nan dai kan ba za mu yarda ba. Daga nan yanzu har gobe inda za ka sa waka addini, ni a sanin da nawa addini ba zan yarda ba. Kuma kai mawaki ne, ni mawaki ne. San ba waka addini. To na hakura da wannan. San ba waka addini. Sannan wancan maganar da kake faɗa kace yanzu a iya kiranka a baka miliyan 10 ka je kai waka, na yarda. Ana ban miliyan 10 a sati, in Allah ya yi lokacin biki ne sai in samu miliyan 30. Na yarda kana ji. Yawwa ka daina kasance da wani magana. Na ji na yarda kana ji. Amma a wannan wakar da kaji aka baka miliyan 10, idan an kawo dan kudu sai an bashi miliyan 50. Take to kuma amma yanzu an daina kawo su, sai ai biki 1000. Ba gaskiya bane, ana kawo su. To ga ya min wanne ne? Ba biki wannan bikin. Sai aka ji. Ya mana kace in ga maka bari an sa maka mana. Ka ce in ga maka barin an samu maka mana. An samu. Wannan yaron da ya aure dan gidan yari an kawo shi babs. In baka sani ba ni zan iya baka receipt din da aka kawo shi. To, over 122 million naira aka bashi shi babs. To sai bikin wa. Wani shi babs ya isa kai Ali Jita arewacin ya isa ma ya kai a dogon ja arewacin. Wallahi ni ban ma san shi ba. 120 million naira aka bashi. Naji baka san shi ba. Duk da ban yarda da baka san shi ba, amma naji baka san shi ba. 120 million naira aka bashi, kuma duka bai kyakkyawan awa 5 a gurin ba. Bai ma yi awa 3 a gurin ba. Ya ga ya awa 3. To sai ka gani. To amma yanzu idan ka je gurin an baka da kuɗi a baka naira miliyan 10. Kai bari fa in ga maka, ka yarda ko kada ka yarda, Aliji ta wannan maganan. Yanzu nan a kawo dan kudu mawaki, a kawo da ni da kai da duk wani mawakin da yake arewacin Najeriya. 'Yan arewan namu da kake yi dan su sai sun je gurin 'yan kudun sun yi hoto kafin su. Isa nake yanayin fan base ne. Ni yana fan base. Wannan yanayin fan base suna yin abin da baka yi ne shi ne. Kai wayanda suke sauraron ka ne kawai. Ni wayanda za suke gayyata ta, yanayin waka ta daban da yanayin waka ka, da yanayin fan base ina daban da na. To idan ka san yanayin waka ta daban da yanayin naka, why are you trying to think that I have to change? Meanwhile Isa nace ai ban ka ba judging ɗinka nake ba, kawai ka canza ko za ka canza. Isa nace tunaninka daban. Ai tun farko abin da nake yi ba ran judging ɗinka ba. Ni kai kana ganin wannan shine mafitarka. Ni kuma ina ganin wannan ina ganin wannan shine mafitata ba. Tsaya mana, kana ji? Ba ina ganin wannan shine mafitata ba, kana ji? Ko na fara aikin 90 Day Fiancé a rayuwata gabaki ɗaya ban yi watan 1